الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعاذنا الله وأجارنا من النار. godiya da yabo da jinjina sun tabbata ga Allah maɗaukin sarki mai kowa mai komai wanda ya kamo wannan darasi namu mai albarka, darasi mai suna ta'ammulatun qur'aniyya. Darasi ne wanda muke karanta wasu daga cikin ayoyin Allah, ba wai manufarmu shine mu yi tafsirin wannan alkur'ani ba, saboda kada a bi mu bashin bayani na ɗaiɗaikun ayoyi ko kuma maganganun da malamai suka faɗa na tafsiri akan aya. Manufarmu shine wato me muka yi ta'ammuli, me muka fahimta, me muka yi izina da shi a abin da muka karanta a cikin alkur'ani. Kullum muna nanatawa wannan darasi namu cewa shi fa alkur'ani da kake gani ana baka labari ne ko abin da yake faruwa ko wanda ya faru, wato domin me, domin ka yi izina da shi. Allah maɗaukin sarki ya baka labarin annabi Nuh, ya nuna maka ga irin abubuwan da mutanen annabi Nuh suka yi, wanda tun farkon halitta tsakanin shi da annabi Adam babu nisa, amma kuma wannan al'amari ya nuna maka cewa abubuwan da suka yi din nan aka halakar da su, aka turo ruwa da ya mamaye duniya, ruwan tufan ya halaka su ga baki daya, sai wanda suka yi imani. Kaga anan al'umma ce sun rabu guda biyu, akwai wanda suka yi imani da annabi Nuh, akwai kuma wanda ba su yi imani da shi ba. Wanda suka yi imani da shi sai Allah ya tserar da su a cikin jirgi, babu cutar da ta same su ta duniya, hakan nan a lahira ma za su tashi cikin yardaddu. Wayancan kuma aka dulmiyar da su, aka halakar da su da azabar Allah, suka mutu ga baki daya. To anan abin da ake so ba ka ji labarin bane kawai na annabi Nuh ka ce kai lalle mutanen, ka ji kaman an baka labarin shafa labari shuni ko kuma wani abu makamancin haka. A'a, so ake yi ayyukan da wayancan suka yi aka halakar da su kada kai, wayannan kuma da suka yi Allah ya tsere da su kai kwaikwayo da su kai aiki. Wannan ita ce manufa, ba wai ba da labarin ba. To abinda muke dan kokari kenan mu tsitsinta a cikin wayannan surori wadda muka fara tun daga kan suratul a'la, wanda har yanzu mun gangaro zuwa suratul shams. A farkon wannan sura Allah madaukin sarki ya rantse da ɗaya daga cikin halittunsa, ita ce rana. Bayan haka kuma ya sake rantsewa da kuma wata, wa shamsi wa duhaha wal qamari idha talaha wan nahari idha jallaha. Wa'annan halittu ne na Allah da yake rantsuwa da su. To me amfanin rantsuwa da su din? Kawai a ce an rantse, kai me ake so ka gane anan? Ka gane cewa fa wannan wata halitta ce mai suna rana, wanda Allah ya halicce ta. Ka dubi girmanta, ka dubi yadda take da haske, ka dubi yadda take da zafi, amma kuma Allah maɗaukin sarki yana juya ta yadda yake so. Sannan ana buƙatan ka yi tunani, ita wannan ranar haka kawai ta yi kanta, a tana da mahalicci. Akwai Allah maɗaukin sarki da ya halicce ta, wadda ya tsara ta bisa ga buƙatun ɗan adam da sauran halittu. Za ta fito tun da ka tashi a duniya baka taɓa ganin an ce yau rana ta yi latin fita ba, ko kuma yau rana an sami yajin aiki, ta samu matsala injin ɗinta ba za ta fito ba. Kaga wannan lalle aba ce da ta cancanci a rantsuwa da ita, duk da ce halitta ce ta Allah, amma girmanta a gare mu ta fi duniyar da muke ciki. Ga tsakaninmu da ita akwai nisa, kamar yadda malamai suke cewa miliyan 99, wanda yanzu an tashe ka daga nan har ka mutu ba za ka iya isa wurin ba. Saboda mene? Saboda Allah ya yi ta da girma, amma mu muna ganin ta karama kuma tana biya mana bukata. Hakan nan wata shi ma gashi nan Allah ya halicce shi, yakan fara yana karami sannan kuma ya zo ya girma. wal qamara qaddarnahu hatta ada kal urjun al qadim. Allah maɗaukin sarki ya halicce shi, wato ainihin yana haska mu da irin haske ba irin na rana ba, haske ba mai zafi ba, a wasu adadin kwanaki na dare. Shi ma ɗan adam yana amfana da shi. Wannan halitta ce ta Allah da ya kamata ka duba girmanta,
ga ta nan amma kuma Allah ne yake juya ta, tafi ka a matsayinka na dan adam amma Allah ne yake juya ta. Sannan ka duba rana, Allah maɗaukin sarki ya rantse da rana. Lallai rana babban abu ne, abin da ake nufi yini, ba wai ita ƙwallon ranar kanta ba, shi yinin kansa Allah ya yi wato ainihin rantse da shi. Me sirrin da yake cikinsa? Ya kamata ka yi tunani, wannan yinin wa ya samar da shi? Allah ne ya samar da shi. A lokacin kowa zai tashi ya wanke ido, mai sallah ya yi sallah, kai mara ma sallah ma ya tashi ya fito. A lokacin ne ake rayuwa, ake neman duniya, ake neman abin da za a ci, mai aiki ya tafi aikinsa, wanda yake wato manomi ya tafi nomansa, kowa ya fita harkokinsa, har kuma dare ya zo ya riski mutane. To sannan Allah maɗaukin sarki kuma ya halicci rai, sannan rai ɗin nan ya ba ta zaɓi. Lallai kuma wanda ya tsarkaka ya more, qad aflaha man zakkaha. Ita wannan ran da Allah maɗaukin sarki ya baka, to duk mutumin da ya tsarkake ran nan, abin da ake nufi ya tsarkake ta shine ya tsarkake ta daga shirka ga Allah maɗaukin sarki. Babban abin da ake so ka tsarkake ranka da shi shine wato ainihin shirka ga Allah maɗaukin sarki, domin babu laifi mai girma da ya kai wato shirka da Allah maɗaukakin sarki. Saƙiƙa wanda ya ɓata ran nan kuma ya gurɓata ta da shirka, ya lalata ta da saɓon Allah, to lallai ya sani cewa ya yi asara. Hakan nan ma wanda ya lalata ta da gubar abin da aka hana shi ci, aka ce kare ci alade, kare sha giya, kare yi wasu halaye da za su ɓata ran nan, sai shi ya je yi, to lallai wannan khaba man dassaha, lallai ya yi asara wanda ya lalata ran nashi da munanan ayyuka. Amma kuma wanda ya tsarkake ta kuma, to lallai shi ne ya rabauta. Galibin mutane idan aka ce mutum ya ci nasara, ya rabauta, abin da ake tunani ya samu kuɗi, ya samu mulki, ya samu wadatar duniya. A'a, idan ka ji Allah ya ce qad aflaha, lalle ya rabauta, to rabautan nan ko da talak ne shi a duniya bai da komai. To abin lura a nan shine ka gane cewa rabauta a wurin Allah ba yana nufin wadata bane na duniya, ko kuma wani arziki, ko kuma wani babban aiki, ko mulki, ba shi ne rabauta da Allah yake nufi a nan ba. A'a, wanda ya tsarkake ta daga shirka, ko da yana da wadatar, idan bai tsarkake ta daga shirka ba, bai tsarkake ta daga saban Allah ba, to lallai khaba man dassaha, ya yi asara wanda ya ɓata ran nan nashi da zaluncin shirka da abin nan. Allah maɗaukin sarki a wannan surar sai ya sake nuna mana cewa ai idan ka ɗauka cewa wadata ta duniya ita ce wani abu, to ga waɗanda suka samu wadata duniya ɗin nan, kazzabat samudu bi tagwaha. Samudawa Allah ya ba su ƙarfin jiki, ya ba su wato ainihin lafiya, ya ba su wadatar duniya, to amma da yake su sun ƙazantar da ran nasu, sun ɓata ran nasu, sai wannan abin bai musu amfani ba a duniya, ballantana a lahira. Manzan nan ya kira su, an turo musu da manzo ya wato ainihin da suka nemi a kawo musu wato ainihin dabba, wato raƙumi, wanda suka ce su sun da ake naqata salih, suka ce suna so a kawo musu ita, su ganta kiri-kiri daga jikin dutse. Aka musu kuma, amma da suka ganta me suka yi? Me yakon su ba Allah maɗaukin sarki, su yadda da Allah, su yi biyayya gare shi, sai suka ce a'a, ba za su yi ba. Balma suka samu wani, suka yi shawara tsakaninsu, suka samu wani ana kiran shi kuddaru, ya zo ya samu abin sokewa, ya soke ta, ya kashe ta. To kaga a nan wurin abin ɗaukan izina a nan shine, kaga dai an ba su duniyar, sun nema ma an ba su jin daɗin duniyar, kuma bayan haka dai suna da ƙarfi, suna da wato ainihin lafiya ta jiki, suna da wadatar duniya, amma ba su tsarkake ransu ba daga barin shirka, daga biyayya ga wani Allah. To sai Allah maɗaukin sarki wato da suka soke ta, shikenan sai Allah ya halaka su. To wannan yan uwa musulmi, idan muka duba sai mu ga cewa lallai irin wannan hali shine yake kai mutane suke halaka a wannan zamani da muke ciki. Yanzu abin ma zai baka tsoro, mutane suna ganin ba ma bukatan wato a dogara ga Allah maɗaukin sarki, ba ma bukatan idan ana da bukata a je wurin wato a ɗaga hannu a roƙi Allah, sai a ga bari a karkace a je wurin wani bawa na Allah, wanda kashi an nuna mana Allah maɗaukin sarki shi ke bayarwa, shi ke hanawa, amma sai a je a fake, a
aje ana shirka da Allah maɗaukin sarki ana saba masa. Wannan kaɗa abin da za mu gane kenan a cikin wannan surar nan tana kunshe da abin ta'ammuli da yawa. Wannan kawai mun ɗauki wani sashi ne daga ciki. Sannan surar da take gabanta ita ce suratul layl. Za mu lura wa'annan surori da muke karantawa mafi yawansu Allah yana rantsuwa da halittunsa ne don ya nuna mana girman wa'annan halittu. Wannan sura kuma Allah ya ce wal layli idha yaghsha wan nahari idha tajalla. Allah maɗaukin sarki yayi rantsuwa da dare a yayin da ya lullube mu. Lokaci ne za ga dukkan halittu, lokacin kuma kowa ya nutsu, kowa hankalin shi ya kwanta. Wanda ya je nema ma in ya samu ne ya samu, in ma bai samu ba dai bai samu ba. To amma daren zai lullube shi, zai zo ya huta, saboda jikin dan adam mai rauni ne, yana buƙatar hutawa a cikin dare. Wannan hari idza tajalla, kuma Allah ya yi rantsuwa da wato rana a yayin da ya bayyana, rana wato yini a lokacin da ya bayyana. Kamar yadda muka yi magana a surar da ta gabata, shi yini din nan da kake gani wani abu ne da Allah maɗaukin sarki ya yi wa ɗan adam na baiwa, wanda inda ya ga dama sai mu zauna cikin daren, mu zauna cikin dare a cikin duhun dare ga baki ɗaya awa 24 a cikin dare. To akwai wanda ya isa ya dawo da wannan yinin bayan tafiyarsa? To amma Allah maɗaukin sarki sai ya ba mu dare, ya ba mu rana. Lalle kuma mu sani cewa wannan sura tana nuna mana wato kowa da kake ganin sa abin da ya sa a gaba shi ya sa a gaba. Wasu sun sa alheri a gabansu, wasu sun sa sharri. Shi ne Allah ya ce fa amma man a'ata wattaqa wa saddaqa bil husna. Lalle wanda ya bayar kuma ya ji tsoron Allah, ya gazgata kuma wato ainihin aba mai kyau, fa saynuyassiruhu lil yusra. Allah madaukin sarki zai sauƙaƙa mishi wato sauƙaƙawa. Lokacin da aka tanadawa wannan wato ainihin halka tamu ya ƙare, shi yasa ayoyin nan na ƙarshe ba su samu cikakkun bayani ba yadda ya kamata. Amma insha Allah idan Allah ya haɗa mu a darasinmu na gaba mai suna ta'ammulatun qur'aniyya, za mu yi ƙoƙari mu sake ɗan buɗe bayani akan abin da ya kamata mu yi izina da shi, abin da ya kamata mu yi ta'ammuli da shi a cikin wannan sura da ta gabata, don mu gane cewa Allah maɗaukin sarki alheri yake so gare mu. Shi yasa ƙur'anin nan ma ya zo ga baki ɗaya don mu yi ta'ammuli da abin da yake cikinsa. Muna fatan Allah maɗaukin sarki ya sanya abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa cikin ƙaramin iliminmu, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Da fatan Allah maɗaukin sarki ya sanya alƙur'ani ya cece mu a ranar da ba mu da abin da za mu iya yi, kamar yadda yanzu ba mu da abin da za mu iya yi. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.